billahi allazi la ilaha illa huwa balalo da shek kabiru gumi suna karban kudi a wurin yan siyasa na rantsi da Allah da ya halicce ni da kunne na naji yan jarida sun yi hira da kabiru gumi a game da kudin makamai da suka karba a wurin da suke kabiru gumi bai dina ba yace sun karba amma sun yi amfani da kudi lokacin suna neman taimako na gidan Manara TV sun karbi kudi kuma har office din da suka je suka karbi kudi amma wannan maganar na ji wasu dalibai ilimi sun bido ita ma wannan maganar suna kare ta sun ce wai ƙarya ake musu ku duk abin da zai faru aka malamin ku ƙarya aka muku wannan musulunci ne wannan wani irin da'awar sunna kuke wannan tsabar kawai kungiyanci ne ranar gobe ga za a yi baram-baram tsakanin wayansu malamai da wayanda suka bi su akan bata da wanda suka musu makauniyar biyayya wanda yan abu ya faru su kawai malamin suke duba an taba malamin mu an yi kaza kaza Allah ya tsino Allah ya kaza kaza an taba ba sa duba duk kun da magana kun yi bara kun yi baram-baram ranar gobe kiyama saboda haka abin da ake zargin Balalo idan har gaskiya ne me ya kamar ga Balalo malam wannan abun da ake faruwa ma'amala da yan siyasa da wannan karba kaza mu a fahimta mu kuskure ne saboda haka malam adina ya kuma nasiya shi ba ma'asumi bane zai kuskure amma yanzu kun zo kuna ta kare shi kun ga yanzu kuna nuna ma duk abin da za ku kare shi to wibin ba zai daina kuskuren da yake ba har ya mutu akai har ya mutu akai ku da shi duka har ku mutu akai ba zai daina ba saboda me saboda yana kan wani abu da ba daidai kuna kare shi mutum ya rantsi da Qur'ani shi Balalo ne bai fito ya karyata ba wanda ma Allah ya ce in karya ne akai shi kotu akwai wani bidiyo wanda wani ya ce a gaban shi akai belin Kabiru Gombe da Balalo a EFCC ya ce yana da duk wanda ya ce karya ne kai shi kotu na rantse da Allah da ya halicce ni suna na Adamu Ashaka in ƙarya ne ina da bidiyon amana duk wanda yake so yin magana in tura mar bidiyon kuma mutumin nan yana nan me yasa suka biyu Gombe su kai shi kotu ba shi wannan da ya rantse da Qur'ani ya ce yana da hujjoji a kai shi kotu in dan Bello a ce ne yake da wannan ba ce ne yake da ba karatu ne kai shi kuma zai dawo ku kai shi kotu ku tabbatar wa duniya cewa kasafi ya kai malamin ku that is the question laifi ne malami ya karbi kungila a gwamnati ba laifi bane ya karba amma ana duba illa idan yana karban kungila kuma ba zai iya ga gwamnatin gaskiya shi na duk zalunci da gwamnatin Buhari ta har ta tafi duk wayannan malamai mu na rantse da Allah daure mata gindi suke saboda because they are benefiting from the government gwamnatin Buhari kowa san duk kuncin da muke cikin na rayuwa wallahi tallahi gwamnatin Buhari ita ne sila ya kulle boda yayi wa abu duk wannan abubuwan da irin kashe insecurity amma har Buhari ga su Balalo yaban shi suke Balalo Kabiru Gombe za su tashi su yabi Buhari su nuna abin da yake daidai yake to ta zai gyara amma da suna sukan shi ne ma karshen ta yi tunanin gyara a koriya ko aji maganar da Kabiru Gombe yake fara yake cewa tunda Buhari ya zama shugaban kasa bai taba canza riga ba gidan duk kowa wanda kuma duk wanda ya ji maganar ya san ƙarya ne wannan gwamnatin Tinubu tunda ta zo duk masifa da bala'in da ake ciki ba mu taba ji Kabiru Gombe ko Balalo sun fito sun yi wani magana ba sun taba ku ga wani magana suka taba yi saboda suna tare da yan siyasa ana ba su wannan yan siyasa yan sheri na rantsi da Allah su gidan su soki gwamnatin su gani a zo a binciko wani kwangilar da aka ba su a musu kasafi a kai su gidan yari kuma wannan shi ne abin da suke tsoro amma ku kuna nan ba ku san komai ba kun zo kuna ta magana kuma da bai fanfa fawawi yanzu duk masu Qur'ani fa yace wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun kar kai magana ka an bunna baka da ilimi aka inna sama wal basara wal fuada kullu kana ulaika anhu mas'ula wannan ayatan cikin suratul Isra ayat 36 sauran da Allah ya ce fasalu ahlaz zikri in ku ahlaz zikri ne akan binciken da ake yanzu shi wannan dan jarida sun zo sun yi binciken su na yanzu masu magana nan wani ko karatun boko bai wani ko turanci ma baka ji wannan akwai wani abu wanda bai shafi addini bincike ne wanda na wani abu ne abun da ya shafi komai da sauransu wanda ku ba ku da ilimi akai wanda suke da ilimi akai sun binciko abu musulmai sun faɗa sannan ku zo kuna ta kare su saboda haka duk wanda suke zo suke magana akan shirme billahi lazi ta kalidanci ne da kungiyanci ba dan Allah suke ba shi yana Dr. Idris Dutsin tanshi Allah ya saka mara alkhairi yace in kana da ilimi karka shiga kungiya dukka masallatan kungiya ba wani imam wanda ya fito ya faɗi wani abu na kuskure idan kungiyar da shi yana har Allah ya dauki ran Dr. Idris fada yake da wannan miyagun malamai fada yake da su kuna ji magana da Dr. Idris fada yace su Balalo sun zo boci bai da lafiya wani dan agaji ya ga wa Balalo ya ga Dr. yake je ga shi Dr. Idris ya karbi nan wani Balalo ya kira Balalo yake dauka har ya mutu yace ba su yada ba har ya mutu Dr. Idris ba su abun da Balalo ba duk kuna ji kuna ganin gaban da yake tsakanin da su jingir kuma yanzu sun mutu albayar kana biyo kana cewa kai ba a taba raso da ta girgiza ka ba irin da Dr. Idriwa amma me yasa yake a ginsin din malamin ku saboda haka jama'a ni zan ga muku wannan magana ko ku so ko kar ku so ko ku ji karkari musulunci ba dole mu karbi gaskiya ko aka ma duk yanda muke son mutum in dai magana ta gaskiya ta zo na rantse da Allah da ya halicin dole mu karba Allah